Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Ashar ke kawo muku labarai kan fitattun jaruman KANNYWOOD. Yau wannan tasha ta kawo muku jerin wasu fitattun jaruman KANNYWOOD tare da wasu da suke matukar kama da su. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun daura. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka yi mana subscribe, sai ka yi liking ɗin wannan bidiyon. Sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa da abokan arziki da masoya. Mun gode.